duk mutumin da bai wuce minti 10 a saduwa yake kawowa to akwai matsala. Minti 10 ba ka yi ka kawo, minti 5 ba ka yi ka kawo, minti 3, minti 2 kuma jima'i akai, sai dai mu ce sannu, Allah baka lafiya, ciwo ne Allah ya dora maka, Allah baka lafiya, sannu. Amma ko akwai matsala, akwai damuwa ba karama ba, akwai damuwar a kanka kamar yadda kake ji na kai ka san kana da damuwa, sannan akwai damuwar ga iyalinka, domin za ka yi ta samun matsala, ba ma fatar ka samu, amma za ka same ta. Minti 2 ka kawo, 2 a tashi a nemi magani yan uwa. Maganin nan akwai shi ba shi ba a son yin maganin ne, shi yasa ake ta samun matsala. Amma inda za a yi magani za a rabu da ciwo. Minti 2 kai maimaita nake ni kuwa daga da ta zumburan baki, daga kai magana a harare ka da yan habaice a ta fasa tangaran, ba ji ba tangaran, bawan Allah yana nan kofi a zaman shi, ba abin da za mishi, za ta fasa shi saboda kai ake so kai magana. Sai ka zo ka dawo da sallah asuba ka kwanta ce ba gas ya ƙari, alhalin da kwai ta gunzuma maka saboda kai ma ka gunzuma mata. To minti 2 minti 3 yalla bai, Allah dai ba mu lafiya, sannu. Duk mutumin da yake samun wannan matsalar na ba da taimakon maimaitawa zan, kuma sannan idan za a yi taimakon kai ka yi ita ma ta yi, sai dai yana da sharaɗi. Idan mace tana da ciki ba za ta sha ba, amma tana da goyo za ta iya amfani da shi, kai ma za ka yi amfani da shi, tare za ku yi amfani da shi. Ku taimaki kayo, ku taimaki juna, mu iyakacin mu faɗa muku, kuma da kuna haɗawa da duk an fita daga wannan matsaloli. Abu ne mai sauƙi, wanda ya fi komai sauƙi, wanda kana zaune za ka aika aje a siyo maka amfani da shi. Abin nan ba mai tsada ba, to komin matsa da shi inda za ka samu lafiya mai aka yi. Ai lafiya ake so, lafiya ta fi komai, lafiya ta fi kuɗi. Allah sa ku yi in an faɗa muku, Allah sa ku yi. Ka taimaki kanka, ka taimaki iyalinka, ta fita daga cikin wannan damuwar, ta fita daga wannan zazzabin da take ji, da fushi da zumbure-zumburen baki. Sai ta je girki ta tafka maka barkono Qur'ani, ko kuma ta zabga maka gishiri ta tsaki. Wancan harkar ce ba labari. Allah ya shiryar da mu. Abu guda 2 ne kawai za ku yi amfani da shi, kakka ƙara kakka rage. Abu biyu ne wanda za a yi amfani da su domin kauce ma wannan saurin kawowa da kuma ita take kawowa. Shi namijin sauri, ita kuma taki, saboda duk akwai matsala. Garin kanunfari na faɗa, kanunfari wanda ake sani, muna ce mai kanunfari, wasu ce kanunfari, wadai ga yanar zan sa hoton Allah da inda ban manta ba. To wannan kanunfarin garin shi ake samu rabin karamin cokali ko kwata ma, kuma yi amfani da kwata 1/4 na karamin cokali. Ina maimaitawa, karamin cokali na shan shayi a kasa shi 4, sai a ɗauki kashi 1, sai a zuba a kofi, sai a samu madara ta ruwa kowace iri, sai a juya gwangwani 1, sai a girgiza. Bayan an ci abinci da safe an karya, sai a sha. Bayan an ci abinci sai a sha. Za a ci gaba da yi kwana 7. Wancan na ce kwana 3, a tsallake 3, wannan a aje shi. Kwana 7 za a yi ana je. La'alla za ki ga ko za ka ga kuraje suna feso maka, ko ƙaiƙayi ya taso maka, to yana nuna maka tabbas kana da sanyi. To ba sai ka kira ni ba,
ci gaba da shan magani, za ka ga ikon Allah. Ci gaba da shan magani, ko ka kwana bakwai nan baka ga komai ba, to ci gaba da shan magani. In Allah da za ka ga abubuwan da za su fito, za ka rika fitarwa a jikinka. In mace ce za ta ga abin da za ta rika fitarwa a jikinta. Idan kina al'ada za ki sha, in baki al'ada za ki sha. A yi ne a gudu tare a tsiri tare. Wannan shine abin da muke ta magana kullum na cewa a yi magani, a gwada. Faɗa muku muke ku gwada domin a samu abin da ake so. To Allah ba da ikon gwadawa. Idan an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma su masu gwada. Sharaɗi, ba a ba yara, ba a ba mace mai ciki. Cikin nan koda ya kai wata 8, akwai maganin sanyin da ake sha, masu ciki suke sha, amma wannan kanunfari da madara ba a ba mace mai ciki ko cikin ya kai wata 9. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu lafiya. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.